Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mun labaran mu na yau da kullum. A yau za mu tattauna kan wani muhimmin labari da ya shafi kafar watsa labarai ta Najeriya, wato NTA. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa sabbin daraktoci guda 7 a hukumar NTA domin tabbatar da cigaban wannan kafar watsa labarai. Za mu yi duba kan wannan naɗin da kuma irin tasirin da zai yi fannin 'yan labaran Najeriya. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya da sabbin shugabanni 7 a matsayin daraktocin hukumar watsa labarai ta Najeriya, wato NTA. Wannan mataki na zuwa ne domin bunƙasa aikin tashar ta NTA tare da ƙara inganta yadda labarai da shirye-shiryenta ke isa ga miliyoyin mutane a Najeriya. Sabbin daraktocin da aka nada sun hada da darakta mai kula da shirye-shirye na ƙasa da kuma darakta mai kula da harkokin kuɗi, sannan kuma akwai darakta da mai kula da walwala da jin daɗin ma'aikata. Bayan nan kuma akwai darakta mai kula da sashen sadarwa da fasaha. Daga nan akwai darakta mai kula da harkokin yada labarai na yanar gizo, sai kuma darakta mai kula da tallace-tallace, sannan darakta mai kula da cigaban fasaha da kirkira. Wannan nadin zai taimaka wajen karfafa tasirin gudanar da tashar ta NTA domin ta ƙara ɗaukar hankalin masu sauraro da kuma tabbatar da cewa an rika isar da sahihan labarai da shirye-shirye masu ma'ana ga jama'a. Wani bangare na wannan canjin ya kunshi kokarin gwamnatin Tinubu na tabbatar da an samu canji mai kyau a harkar yada labarai a Najeriya, tare da kirkirar tsare-tsare da za su inganta sadarwa da shigar da Najeriya cikin sahun kasashen da suka ci gaba a fannin watsa labarai. A fannin yada labarai sun yi maraba da wannan mataki, suna ganin cewa zai taimaka wajen dawo da martabar NTA da kuma ƙara inganta ayyukansu. Haka kuma ana sa ran cewa daraktocin za su ɗauki matakai na zamani don sabunta shirye-shiryen da zai ƙara jan hankalin matasa da masu sha'awar kallon gidajen talabijin na cikin gida. Su kallo da wanda muka zo ƙarshen wannan labari. Muna fatan wannan sauyi zai taimaka wajen inganta kafar watsa labarai ta NTA da kuma ci gaban yada labarai a Najeriya. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun sabbin labarai daga shirinmu na labarinmu na yau da kullum. Ku danna alamar kararrawa don ci gaba da samun sabbin shirye-shirye daga gare mu. Mun gode.